komai dai gamsu da haki ke iya komai dan kar a bar fadaki sunan kainuwa shukar da ba ta da taki kasuwanci dai ka iya yin su ko a gidanki ko fitar da kuɗi sannan ka so an ku a banki zan fi so na ji an ce sai na ta gwamna da minista mata a masana'a sama kallon kyauta oyi kallon kyauta oke za ka amfani da shi ga masana'a ga masana'a yaya kuka kwana mata yaya kuka tashi Gora ga shakwa a kan wakilin. Gashi.